yanzu Allahu akbar. DJ farko. Sabana. Soyayya tsakaninmu babbar kalma ce gata. Dawo da shi farko mana. Dawo da shi farko. Allah ka ki amaliya. Kana shiga mana aiki matsa daga can haka ni ba na son wannan. Na dan uwanka ne Muhammadu Sudan dakta. Yana cikin tire da faya ko? Ina so ka zama kana samun Direct. abin nan Umar. Ka mana shot mana. Maryam, ina sai ke Mai amaliya. Mai amaliya muna nan muna jiran ki. Local ne wannan. What's happening? Nothing. And why is he shouting? No, I'm not touching the food. Shi ne kike lambar da. Siyo abu mai tsada ku je ku siyo wannan abu. A wani kiyama 10,000 ne. Na ga dama yana sai 5 ya san rantin 500 za a ranga ba duk kowace waka sai an daga da wannan. Ta irin sabon garin. To ta abu da kuma Allahumma amin. Sai da muka faɗa da kai otiya sun dutse zan dinga ɗaukowa da ɗan ɓuya yana sama in jefo shi. Somebody made it. Safar rana kuma ana nema. Let it go up. Ya kike kuma baya. Yarki da rake duk sama zaki. Let's go. Roll. Music.